Salamu alaikum Shehu. Barka da aiki. Tun ɗazu nake tafi ina cikin tunanin ko zan same ka a shekara nan ma. Amu alaikum salam. Tanimu barka da zuwa. Kai ne a tafi a hanyar tamu? Wallahi Shehu. Tun ɗazu nake tafe. Da Allah wata bukata ce ta taso min. Wallahi cikin gaggawa. Shine nace bara an zo same ka. Da Allah ko zaka taimaka min. Wallahi daman tafiya ce ta kama ni. Shine nace bara an zo na same ka. Da Allah ko zaka taimaka min da aran jakinka. Da Allah hakan zai sa in je ni cikin gaggawa in dawo. Da Allah a taimaka min. To Tanimu, dan jinkirta mu kaɗan. Ha in je in shawarci jakin. Ko kuwa kace? Salamu alaikum mun Tanimu. Amu alaikum salam. Allah sa dai an dace. Gaskiya na shawarci jakin nan game da bukatarka amma bai amince ba. Domin ko cewa yi in na baka aransa dukansa za ka yi sannan ka zage shi kuma za ka zagi mai shi. Gaskiya mun Tanimu ina mai baka hakuri.